Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na wato tutorial da muke na mobile. Yau ina so zan yi magana ne akan yadda za ka yi blocking ɗin mutum a Imo da kuma yadda za ka dawo da shi. Da wani lokacin wasu sukan yi blocking ne da wasa, sannan kuma in suka tashi dawo da shi sai abin ya gagara. To yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku blocking ɗin mutum, sannan kuma idan kuna so sai ku dawo da shi cikin contact ɗinku. Misali, yanzu ina kan Imo na, bari in ɗauki sunan ɗan uwana. Yanzu wannan nake buƙatar in yi blocking ɗinsa. Saboda haka sai in taho ƙasa gurin contact ɗinsa. Idan ka taɓa sunan mutum haka sai ka taɓa gurin hoton zai buɗe. Idan ka yi ƙasa za ka ga inda aka rubuta block, sai ka taɓa block sai ka ce yes. So yanzu na yi blocking ɗinsa. Me abin da za ka yi na gaba sai ka sake komawa kan Imo ɗinka. Idan ka shiga cikin Imo ɗinka sai ka taɓa gefe akwai wasu abubuwa guda uku ga su nan, sai ka taɓa setting. Idan ka taɓa setting abin zai buɗe, kaga na dawo kan asalin profile ɗina. So yanzu yanda zan yi in dawo da shi shine damuwar. Saboda haka sai in je setting again. Idan na je setting ka ƙara taɓa setting, abin da za ka yi na sai ka je privacy. Da ka je privacy ga block contact sai ka taɓa. To kaga sunan shi ya fito a gurin, sai ka danna unblock sai ka ce unblock. Shikenan.